Fera Media TV ku danna subscribe da ƙararrawa. To Fera, Baba Audu, ina so kai hali irin na Malam Garba makoci na. Malam Garba wannan? Alhamdulillah shi kuwa. To amma baban na ga shi Malam Garba nan da kake cewa in koyi da shi in koyi. Kai ma ai wani zaman baka koyi da Malam Garba. Saboda me kace ba da hali irin na Malam Garba? To baba shi Malam Garban ai matansa 4 ne. Kai kuma fa umma ce kawai. Ai bayan ummanka akwai wasu ummomin naka a waje. Akwai wata nan makociya ka kwalan nan ta tare yau ba a sati ɗaya ba. Ai ita ba ta wace. Wannan makociyar ta mata dama? Ita ba. Haba Baba Audu. Shi Malam Garban nan da kake ta magana a kansa. Ai shi Malam Garba ya haɗa nema da abin nan da ɗansa. Amma kai abin nan. To sannunku ɗaliban Malam Garba. Fera Media TV ku danna subscribe da ƙararrawa.